Salam, barka da zuwa. Wannan darasin zai yi bayani akan yadda za a ji daɗin mu'amala da sashenka na yanar gizo. Abinda bature ke nufi da usability. Zai fi shawa kai sashenka ta yadda baƙinka za su samu abin da suke so ko kuma su yi abin da suke so cikin sauƙi. Za mu ga hanyoyin da za ka iya bi da inganta mu'amala a sashenka, tun daga allon navigation ɗinka zuwa ga muhimmancin yin tsari mai kyau. Za mu ga yadda ƙwarewa wajen rubutu zai ƙara inganta sashenka. Abin burgewa ko? Da farko, bari mu ga allon navigation, wanda shi ne zai ba da damar yawatawa a sashenka. Navigation mai kyau shi ne tsara sashenka ta yadda zai yi ma'ana ga baki. Idan kana da shago kamar inda ake sai da cake, yi tunani yadda ake tsara kayan da ke shagon. Manyan abubuwa kamar cake da pies suna wuri ɗaya, yayin da cupcakes da ire-irensu kuma suna wuri na daban. A sashen kama na yanar gizo za ka iya tsara su a hakan, sa'annan ka saka kanun bayanai akan navigation don sauwaƙe ma baƙinka ganin kowane ɓangare a sauwaƙe, kamar dai yadda kake saka alama da kantar da suke shagonka. Duk da yin wa'annan abubuwan, sashenka ba lalle ba ne ya yi sauƙi ga kowa. A dalili da haka, ya kamata ka saka injinin bincike a sashenka. Musamman in sashenka ya ƙunshi abubuwa da yawa, ka saka injinin bincike a kowane feji na sashenka, don baƙinka musamman da suke sauri su iya samun abin da suke so cikin sauƙi. Abu na ƙarshe da za mu duba shine idan mutane suka shiga kowane sashe a yanar gizo, akwai ababe da suke tsammanin su sama. Misali, idan kana yawatawa a wani sashe, da zaran kana son ka koma fejin farko me za ka yi? Danna ƙaramin hoton sashen kawai. Wannan abu ne da kowa yake tsammani ya tarar a sashenka, kuma kusan kowane sashe a yanar gizo a haka yake. Ka tabbatar ƙaramin hoton sashenka ya bayyana a kowane feji, kuma danna shi na mai da mutum a feji na farko na sashenka, wato homepage. Yawwa, yanzu kan mun ƙare da allon navigation, sai kuma yadda za ka zaɓi kalolin da za ka saka a sashenka. Kowa yana da nashi ra'ayi, amma akwai gamammin matakai da za ka iya bi. Da farko, ka yi la'akari da tsarin sashenka, ka yi amfani da kalar rubutu ɗaya, hoto da kuma wasu abubuwa na daban. Idan ka zo zaɓin kala, za ka iya cewa ka zaɓi wacce ta yi fau saboda ka ja hankali. Amma a yanar gizo, mutane sun fi sabawa da karanta rubutu baƙi akan background mai haske. Ka wahala wajen tsara sashenka, saboda haka ka tabbatar baƙinka ba su tsallake komai ba yayin da suke karatu. Kuma ka lura sosai inda bayanan sashenka suka ƙare. Kada ka sa mutane sai sun sha wahala suna scrolling har ƙasa kamun su samu wani bayani mai muhimmanci. Ka yi amfani da kanun bayanai da kuma list wanda zai sa mutane su san in za su samu abin da suke so a sashen cikin sauƙi. Idan har ba masu ilimi na musamman kaɗai ba ne za su kama shigo a sashenka, ka yi rubutu da zai ma kowa sauƙin fahimta, kuma ka tabbatar ka ja hankalin baƙinka domin yin wani abu bayan sun shigo sashenka, kamar kira don ƙarin bayani, neman jagoranci zuwa shagonka, ko sayan wani abu daga sashenka nan take. Bari mu yi bita. Idan kana gina sashenka na yanar gizo, ka tabbatar sashen ya yi sauƙin aiki. Ka saka allon navigation don baƙinka su san abin da sashen ya ƙunsa. Ka zaɓi kaloli da kuma salo iri ɗaya. Ka yi rubutu mai sauƙin fahimta don ka ba baƙinka abin da suke nema.